Masu sauraro barkanmu da warhaka kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ko dan ke diyarki kuma da kike magana ko da na rasa matar aure ne a duniya ba zan taɓa auren ta ba, wannan kucakar yarinyar ba. Sosai hankalin uwar gurin ma yayi ƙululuwar tashi tace anya ko ɗan nan kana cikin tunaninka kuwa? Ina ƙoƙarin taimakon ka daga shirin waɗannan miyagun mutanen kana shigewa, anya ba shanye ka suka yi ba kuwa? Murmushi da ya ƙara fitowa da tsantsan kyawunsa yayi tare da cewa Umma kenan, in dai wannan taimakon ne bana so, na gode, sai anjima. Ya ƙarasa zancensa tare da yin gaba ya bar uwar gurin ma baki sake. Muryar Hauwa'u ta ji a bayanta take cewa ke yanzu baki ji kunya ba, kin zubar da girmanki a banza ba biyan buƙata, amma gaskiya na ji daɗin irin maganganun da ya faɗa miki. Na so ya ci miki mutunci wallahi, ke zan ci mutuncin ki munafuka, ashe laɓe kike mun kenan. To kin yi wa Saratu tsinanniyar yarinya wadda bata gaji arziki ba. Dariya Hauwa'u ta yi ta wuce da harara uwar gurin ma ta bi ta tare da yin tsuka ta ce tsinanniyar yaro kawai. Ko kana son Jamila ko baka son ta, baka da matar da ta fita, zan yi maganin ka, da ni kake zance. Nan ta yi ta masifarta daga ƙarshe ta shige wadda ta nufi cikin gida. Zaune suke shi da Dr. Shrem suna yar hira aka yi nokin. Wata matashiyar nurse ce na ga ta shigo hannunta riƙe da fayil ɗin. Cikin girmamawa ta ƙarasa cikin ofis ɗin, bakinta ɗauke da sallama. Amsawa suka yi cikin nutsuwa. Ta nufi wurin Dr. Shrem ta miƙa masa fayil ɗin da hannunta sannan ta juya ta fita. Hannu ya sa ya zaro takardar da ke ya sa takardar ya warware ya duba, gani yayi abin da suka saba gani ne a kullum ba canji, sai ma abin da ya ƙara ƙaruwa sosai. Ya ji abokin nasa ya ƙara bashi tausayi. Miƙe masa yayi tare da cewa a zahirin gaskiya abokina, ba zan ɓoye maka ba, magungunan da kake sha yanzu sun ma daina yi maka aiki gabaki ɗaya. Ina ganin zancen ne da baka so shine mafita, domin abin naka yayi worse sosai, domin tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mai matsala kamar taka ba. Ka yi tunani abokina. Sauke goron numfashi namijin duniya yayi tare da miƙewa kamar wanda aka yi masa dole ya yi magana ya ce a solution ɗin da nace zan bi shawararka akwai cutarwa gaskiya. Bana tunanin haka zai yiwu. Haka ne abokina, na san da cutarwa, amma in ba haka ba wata mafita, don solution ɗin da kake in baka bi shawarar nan ba to akwai babbar matsala. Miƙewa namijin duniya ya jiki ba ƙwari tare da ficewa. Yana fita ya nufi inda guard ɗinsa suke jiransa. Kafin ya ƙarasa sun buɗe masa mota. Shiga yayi ya zauna akan kujera tare da lumshe sexy eyes ɗinsa da suka yi mugun canza kala. Shiga tunani akan maganganun Dr. Shrem har suka isa gida bai ma san sun isa ba. Sai jin direban sa yayi yana cewa samun iso, ba tare da ya buɗe idanunsa ba ya ce okay. Fita ya buɗe masa a hankali, ya buɗe rinannun sexy eyes ɗinsa da suka yi masa nauyi yayin da yake jin wani irin yanayi a jikinsa mai wuyar fasaltuwa. Ba zato ya ji wasu hawaye masu zafi na fita daga idanunsa. A zuciyarsa ya ce ya Allah ka bani ikon cinye wannan jarrabawa. Saurin share hawayensa yayi ya zura ƙafafunsa waje. A hankali ya fita tare da saka baƙin gilas a idanunsa saboda baya son granny ko abi ɗinsa wani ya fuskanci yana cikin tsananin damuwa ya shiga tafiya. Gaskiya ni mom bana so na gama ɓata time ɗina sannan na ga guy ɗin nan wani ajabo. Akwai ƙura wallahi mom, dan kin san bani da kyau. Za a yi ta ƙare da ni da ke. Na sani Mima, amma ki tsaya ki gansa. Idan bai miki ba ki yi min duk abin da kika ga dama, domin ni ma ina da target ɗina akan yaron. Taɓe baki ta yi tana kallon mahaifiyarta ta wani irin sheƙeƙe. Suna cikin magana ne wayar Mima ta yi ƙara. Ɗagawa ta yi tare da cewa gani nan zuwa Hosi, ku tanadar min da wine ɗina nima. Tana gama faɗin haka ta kashe wayar tare da kallon mom ɗinta ta ce mom ni zan wuce club
su Hosi na can suna jira na, muna da shagali. Wai Mima har yanzu baki daina shan giya ba da bin maza da kike yi ba kenan a Turai ba ko? Shiru Mima ta yi da Mom sai ma miƙewa ta yi tare da cewa next time mu haɗu da shi. Ta ƙarasa zancen tare da ficewa saurin bin bayanta Mom ta yi. Kicibis suka yi da namijin duniya da ke ƙoƙarin shigewa faɗin sosai. Mom ta ji daɗin ganinsa cikin ƙwarƙwasa irin ta 'yan bariki ta ce son ka dawo. Saurin waigowa Mima ta yi don ganin mai wane ne son ɗin da Kicibis ta yi da haɗaɗɗiyar fuskar namijin duniya. Wow, ta furta a cikin zuciyarta. Ta ce gaskiya dole Mom ta ce in yi mata duk abin da na ga dama. In dai bai mun ba, amma gai ɗin nan ya haɗu ƙarshe. Ya fara tafiya da niyyar wucewa ya ji muryar Mom ta ce son ga ƙanwarka nan Mima da nake faɗa maka Allah ya yi ta gama karatunta ta dawo. Mima ga Abdallah cikin gilas ɗin namijin duniya ya kalle ta sama da ƙasa. Ya ga wasu 'yan iskan kaya ne da su da babu su duka ɗaya ne a jikinta. Ya taɓe baki. Mima da son namijin duniya ya gama cika mata zuciya ta ce sannu yaya. Taɓe baki namijin duniya ya kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce sannu yawwa yaya. Wucewa ya yi ya bar su nan tsaye suna kallon sa. Saurin jan hannun Mom Mima ta yi suka shiga ɗakin. Mom cikin zumuɗi Mima ta ce kai Mom amma gaskiya wannan karan kin yi abin arziki sosai. Ina da sura da duk wani ɗa namiji mai lafiya ya ganni dole hankalinsa ya tashi, amma a tarihin rayuwata ban taɓa haɗuwa da ɗa namiji da ya shiga raina lokaci ɗaya ba sai akan wannan gaye ɗin. Kin ga wani irin ƙwarjini da ya min har na manta inda nake. Ji na yi kamar ma na je na rungume shi, haka nake ji. Ga wata iriyar muguwar sha'awarsa da ta tattaro min, dole na mallake sa. Ban taɓa son abu na rasa ba. Don haka Mom wannan ma ki taimaka min na same shi. Dan ma baki san wani abu bane Mima, namijin duniya shine mutum na uku cikin jerin masu kuɗin duniya. What Mom? Dan Allah wallahi kuwa dama ina zaki sani kina sakircin ki kwantar da hankalinki. Baki da wani miji bayan shi. Aurenki da shi kamar ma an yi ne. Ke dai kawai ki zuba idanu ki ga yadda zan yi da shi. Ba dai ni ce ba? Yauwa Mom. Yauwa Momina, haka nake son ki. Ke dai abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki ki fara shigar gargajiya ki ga abin da zai faru. Kawo kunnenki ki ji. Nan ta faɗa mata magana suka tafa. Mom ta ce nagode zan je wurin boka. Za ki sha mamaki duk girman kai irin na wannan yaro yadda zai zamar mana tamkar taƙumi da aƙala. Ha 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 Mom amma baki da kyau sosai ma kuwa. Na ma fasa fita bara na je in fesa wanka saboda in sace zuciyarta. Yauwa ɗiyata. Tana wucewa Mom ta yi wani irin shu'umin murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa ta bi bayanta. After 3 days zaune yake a ofis yana cike fayil. Gefe guda kuma zuciyarta ta matsa masa da tunaninta. Yau kwana biyu rabonta da ya ganta a zuciyarsa ya ce anya ko lafiya take ko kuwa wata zuciya ta ce mata ko dai me na damun kanka don wannan mahaukaciyar yarinyar ba za ta zo ba. Sakin wani tsaki ya miƙe tare da sa hannunsa ya jawo sistem ɗinsa ya shiga duba shige da fice ma'aikatan. Tsaki ya yi tare da miƙewa ya leƙa windo. Hakan ya yi daidai da fitowar Intisar daga motar zai suna dariya. Lokaci ɗaya ya ji wani irin abu na tokare masa maƙoshi, ga wani irin mugun ɓacin rai da bai san na menene ba. Ya koma ya zauna ya ci gaba da cike fayil ɗinsa. Gefe guda kuma zuciyarsa ba abin da take masa sai ta farfasa. A hankali ta buɗe ƙofar cikin siririyar murya mai daɗin sauraro ta ce assalamu alaikum. Lumshe idanunsa ya yi sakamakon wani irin baƙon yanayi da bai taɓa ji a jikinsa ba ya ziyarce ta. Saurin kau da kansa ya yi daga kanta tare da taɓe baki cikin son sanin wa take washewa baki ya ce wa alaikum salam. Ya kamata ki san kamfani ba gurin nanaye ba ne da za ki riƙa shigo min da ƙartin banza ki kiyaye. Sannan kuma
irin wannan lokacin ya kamata kilina ya riƙa zuwa wurin aikinsa dama to zan cire kuɗin wannan ranar ita ma da kuma fashin da kika yi without permission kuɗin ki saura 10,000 ruwanki ne ki riƙa zuwa da ruwanki ne kar ki zo da wuri. Fuska a haɗe ta ƙarasa shiga ta ƙarasawa ta yi har inda yake zaune kujerar ofis ɗin kujerar ofis ɗin na juyawa ba zato ya ta watsa masa abu a jikinsa. Dubawar nan da zai yi ya ga kayan da ya bata ne hatta da fan ɗin da ta ɓata sai ya ta wanko masa kayansa da pad sabuwa guda ɗaya cikin kakkausar murya ta ce mishi ga tsinannun kayanka nan don haka kar ka ƙara kirana da ƙasƙantacciyar cleaner saboda ba haka mahaifina ya raɗa min ba. Ko ce maka aka yi talauci hauka ne da zan tsaya kana faɗa min duk abin da ya zo bakinka. Ya kamata ka san ni ba lusarar mace ba ce, ai wannan jahilci ne mara tarbiyya kawai. Ta ƙarasa zancen tare da buga masa wani uban tsaki ta wuce ta fara shararta. Lokaci ɗaya ran shi wani irin mugun ɓaci jijiyoyin kanshi suka yi ruɗu sai eyes ɗinsa ya canza kala zuwa ja a hankali ya miƙe ya nufi inda take. Intisar da ke shara ce ta ji ƙamshin turarensa ya ƙaru saurin miƙewa ta yi me za ta gani namijin duniya yayo Allah yayo kanta. Lokaci ɗaya wani irin tsoronsa ne ya dirar mata ta shiga yin baya yana binta ba zato ta faɗa kan wata haɗaɗɗiyar kujera binta yayi tare da rungume ta jikinsa ya saki wani irin shu'umin murmushi gefen baki ganin yadda lokaci ɗaya ta jiƙe da gumi da hawaye ya ce yau zan tabbatar miki da rashin tarbiyyata. Murya na ta ce don Allah kai haƙuri na daina yanzu ma tsautsayi ne na tuba na bi Allah na bi ka ba zan sake ba. Wani shu'umin murmushi da bai shirya yin sa bane ya kubce masa a ganin yadda ta tsure ya ce ke karamar mara kunya yau zan nuna miki ni cikakken mara tarbiyya ne kamar yadda kike kira na sai kin faɗa min ya sunana. Murya na rawa kamar za ta yi kuka ta ce yaya Abdallah dan Allah kai haƙuri ba zan sake rashin kunya ba na tuba na bi Allah na bi ka dan Allah kar ka ruguza min rayuwata da na daɗe ina tanadawa mijin da san aura na roƙe ka dan Allah kar ka cutar da ni. Ta ƙara zancen tana mai fashewa da wani irin matsanancin kuka ganin yadda take kuka ya ta ƙara ture jikinta waje ɗaya ne ya ƙara sa namijin duniya jin wani irin farin ciki ganin yadda duk rashin kunyar tata tana roƙonsa. Murmushin gefen baki yayi wanda har sai da beautiful ɗinta suka lotse yayi tare da saurin haɗe bakinsa da nata cike da mugunta yake sauke mata hot kiss ta ko'ina ba tare da ya zare bakinsa a nata ba. Ba zato ta ji hannunsa na ƙoƙarin zuge zip ɗin doguwar rigar ta girgiza kai ta shiga yi tana zub da wasu irin zafafan hawaye namijin duniya ko bai ma san tana yi ba ya yi wurgi da dogon hijabin da ke jikinta hakan ya bashi damar zuge zip ɗin gaba ɗaya ya sa hannun shi ɗaya yana zame rigar da ke jikinta ya rage daga ita sai skirt ɗan ciki da pant da bra a hankali ya zame bakinsa a nata ya shiga bin ta ko ina jikinta da kallo. Cikin lokaci ɗaya ya sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya sakamakon tozali da yi da manyan boob ɗinta da ke cikin bra kamar za su faso su fito saboda yadda ya gansu a tsaitsaye a zafafe ya sa hannunsa ya balle bottle ɗin bra ɗin ya wurga da ita. Ajiyar zuciya ya shiga saukewa bangaren Intisar ko ba abin da take yi sai sakin kuka domin hankalinta ya yi mugun tashi ba abin da jikinta yake yi sai aikin rawa tana faman yi wa namijin duniya magiya amma ina kamar da dutse take magana bai ma san tana yi ba zato ta ji ya fisgo ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa ya matse gam tare suka sauke ajiyar zuciya nan ya shiga bata hot kiss ta ko ina daga nan ya zura harshensa cikin kunnenta ya shiga lasa kamar wani tsohon maye yana sauke ajiyar zuciya lallausan tafin hannunsa ya kai kan manyan nonuwanta da suke kamar auduga jin
Jin taushinsu da tsantsinsu ya sa ya shiga aikin murza su a haukace, daga bisani ya kafa bakinsa kamar yaro ɗan goye ya shiga sha, ya ɗora ɗaya hannunsa a kan nipple ɗinta ya shiga zagaye su wuri ɗaya. Lokaci ɗaya namijin duniya ya birkice, ba abin da yake sai aikin murzan nononta kamar Allah ne ya aiko sa. Ɓangaren Intisar kuwa ba abin da take yi sai kuka. Suna cikin wannan halin talfo ɗinsa da ofis ɗinsa ya shiga ƙara. Tsayawa ya ɗaga jajayen idanunsa da suka rine suka koma jazur, ya yunƙura kamar wani ɗan maye. Ya miƙe hannunsa riƙe da mararsa, yake jin ta cure masa kamar za ta ɓalle. Wata ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi, tana hawaye ta miƙe a hankali sakamakon jin ko ina na jikinta da ta yi tana mata ciwo. Ga nipple ɗinta da ba abin da suke sai aikin zugi saboda sun sha matsa ba na wasa ba. Ta ɗaura doguwar riganta ta maida, domin a yanayin da zugin nonuwanta suke mata ba za ta iya saka bra ba. Rigar ma a hankali ta saka ta ɗauke doguwar hijabi inda ta saka tare da gyara ɗan kwalinta. Ta sauke bra ɗin, ta ɗauki bra ɗinta ta saka a ɗan ƙaramar jakarta da ta share hawayenta. Ta nufi wurin da take shara kamar wadda kazar da kwai ta fashe a cikinta. Ta ci gaba da shararta. Wata irin tsanarsa na ƙara ninkuwa a cikin zuciyarta, kamar wani ɗan giya hakan yake tafiya yana mammatsa ƙafafunsa sakamakon hajiyar tasa da ta miƙe ta yi samɓal a haka har ya isa wurin da talfo ɗinsa yake. Cikin muryar da ta ƙara yin ƙasa saboda tsananin sha'awa ya kai wayar kunnensa tare da yin shiru. Daga ɗaya ɓangaren Ahmad ya ce, dama su Oga Ahmad ne suka zo akan a ɗan daƙile. Ya ce ok. Ya kashe wayar tare da zubawa Intisar rinannun idanunsa da suka ƙanƙance saboda tsananin sha'awa da ke damunsa. Zama yayi ya shiga tunani a zuciyarsa. Ya ce, ni ko me ke damuna haka nike abu kamar wanda ya samu taɓin hankali? Me nake aikatawa ne haka? Ni kuwa kan wannan ƙwailar yarinyar da har na kasa controlling ɗin kaina na aikata irin wannan abun. Ai wannan sai ma ta ƙara raina ni. Tsaki yayi tare da jin wani irin mugun haushin kansa da ya kasa controlling ɗin kansa. A hankali nutsuwarta ta fara dawowa. Ya jawo system ɗinsa a gabansa ya shiga operating, amma rabin hankalinsa na kanta. Har ta kammala shararta ta shiga mofin. Tana gamawa ta nufi toilet ɗinsa ta tsaftace masa. Tana shiga ta fashe da wani irin matsanancin kuka, jin yadda ta ko ina na jikinta bub ɗinta ji take yi kamar ta yi hauka. Sai da ta yi mai isarta sannan ta share hawayenta. Ta ce, Allah ya isa mugu, ba zan taɓa yafe maka ba, ɗan iska kawai maye. Ji yadda ya kumburar min da baki saboda mugunta ya sa min wannan ƙazamar bakin nasa wanda ya gama ɗobana shi a bakin kowacce Tom and Jerry. Allah ya isa. Anya ko wannan ba aljanu gare shi ba kuwa? Ko kula ni yayi nan gaba, ko kula ni ba zan sake kula shi ba. Duk masifar shi in ya ga ban kula sa ba, ai dole ya haƙura, domin ni ba zan je gurin neman gida in rasa idanu ba. Haka kurum ya cuce ni in rasa mai aure na. Gwara in ƙyale shi ko ma me zai mun, insha Allahu ba zan sake ɗaga idanu in kalle shi ba ma bare har na kula shi. Tana gama maganar ta wanke fuskarta ta yi jazur saboda kuka da ta shiga yi. Ta wanke toilet ɗin ta wanke masa toilet. Zaune suka same sa yana danna system ɗinsa kamar wanda yake wani aiki mai muhimmanci. A zahiri kuwa ba abin da zuciyarsa ke tuno masa da moment ɗinsu na ɗazu. Lokaci ɗaya ya ji wani irin farin ciki ya baibaye masa zuciyarsa. Ya saki wani irin ƙayataccen murmushi. Har suka yi sallama bai ma san suna yi ba. Ganin haka suka ƙaraso inda yake.
yake zaune. Adam ne ya tafa hannu daidai fuskarsa, wata irin ajiyar zuciya ya sauke tare da saurin kallon su. Wani irin haɗa gidan sama yayi da ta ƙasa don kar su kawo masa wargi. Zama suka yi. Ahmad ya gyara murya yayi tare da cewa mun zo ne dama akan maganar bikin Adam, anjima za a fara dina. Oh Allah ya kai mu. Amin. Au na manta, mun yi requesting akan wannan aikin amma sun nuna sai mai aure. Lokacin da za mu tafi Adam ma yana da aure, kai kaɗai ne baka da shi. What? Sai mai aure kuma? Eh haka dokar aikin nasu take. To yanzu me abin yi kenan? Ina son in yi aikin nan kuma to kai aure. What? Ka san ko me kake faɗa kuwa?